Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bakonmu ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakinsu ba tare da cin zarafin wani ko kuma aibanta wani ba. Za mu tattauna ne ta cikin shirin harshenka alƙalinka, wato da babban bakonmu Honorable Abubakar Zingili ɗan jam'iyyar APC. Honorable, barka da wannan lokaci. To Malam Shalami, barka da walhaka, ina maka barka da wannan lokaci. To masha Allah. Honorable, ko da wani tsaraba kake tafi mana da shi? To alhamdulillah rabbil alamin, wato mu a kullum kasan in aka jiyo mu ba a rasa abun fara a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya kuma matasan 'yan siyasa wanda muna duba gobenmu ne. Kullum muna duba me zai biyo baya gobe, muna duba waye ya kamata ya cancanta ya zama na wani da sauransu. So ina tafi da wasu abubuwa da nake tafi da zuwa cikin wannan shiri, wanda amma da farko zan fara da godiya ga ubangiji na ne bisa ga wani abu da ya faru da ni. To Honorable, ko menene wannan abun da kake so ka bayyana masu kallon wannan abun da ya faru da kai? To alhamdulillah rabbil alamin, wato da farko dai kamar yadda al'umma sun sani cewa na dan samu wani jarabawa wanda har Allah ya sa na kai ga gidan gyaran hali, wanda na je na dan kwanaki a gidan gyaran hali na fito, wanda ban kai annabin Allah daraja ba. Ya je sa, sannan akwai Nelson Mandela ya je sa, wanda aka fito daga wannan gidan gyaran hali sannan ya fito ya zama shugaban kasa nan South Africa tukunna ma, ko kuma kaman shugaban kasan mu na nan Najeriya ma ce Obasanjo. After ya fito sannan ya zo ya zama shugaban kasa. So wannan ba wani abu bane, a fage gwagwarmaya. Mu yan gwagwarmaya dama a kullum mun daura da maran cewa a kullum wannan abu zai iya faruwa da mu, ba wani abu bane. Na shiga gidan gyaran hali, so amma cikin yadda ubangiji ni ina ga Allah ya kai ni Honorable Abubakar Sadiq Zakari Zingili, Allah ya kai ni gidan gyaran hali ne ba dan wani abu ba, sai dan Allah ya ceci wasu su fita daga cikin wannan kangi da wahala da ake ciki na wannan gida na rashin ruwa da rashin abinci da sauransu. To Zingili, masu kallon mu za su so su ji ko menene dalilin da yasa har ka shiga wannan gida? Alhamdulillah rabbil alamin, wato tatsuniyar gizo ba ta wuce koki, wanda dai ni na san bita da kulli ne na siyasa namu, wanda muke fitowa mu tsagi gaskiya mu faɗe ta, wanda kuma mu a matsayin mu na yan gwagwarmaya ba za mu taɓa daina faɗan gaskiya ba. To muna nan kuma za mu ci gaba da faɗan gaskiya. To wannan bita da kulli ne na siyasa aka mini, sai aka yi amfani da wata dama aka tura ni, wanda kuma sai ya zama alkaidi a gare ni da kuma wasu al'umma da suke ciki, wanda dubban al'umma akwai mutum da sun kai 20 wanda suka fita ranar farko after na fita daga gidan. Allah ya saka wa Malam Muhammadu Gambo Magaji, kwamishinan kudin jihar Gombe, after na fito na masa complain akwai wanda suke wannan gida suna cikin halin kunci fa, akan 10,000, 20,000, 30,000, 50, wanda ya ɗauki kuɗi ya biya ya bani, aka je aka biya tara a kotu aka karɓe su. Sannan still yanzu akwai wanda za mu fitar da su karkashin Dr. Bala Bello Tinka Point, wanda shi ma na masa korafi akan irin haka sakamakon rayuwar gidan yanda ake ciki, wanda ya ba da dama akan a ɗauki sunayensu zai fitar da su daga wannan gidan gyaran hali, sannan kuma ya ba da umarnin a je a gyara bohol na wannan gida sakamakon rashin ruwa da suke ciki. So kaga anan ina ga watakila Allah ne wani miracle nashi ya kai Honorable Abubakar Sadiq Zakari Zingili cikin wannan gida don a samu a kawo ƙarshen ruwan sha, matsalar ruwan sha da ake fama da shi, kuma wasu su samu yanci. Shi yasa na je wannan gida kenan. So ina yi wa Allah godiya, watakila wani abu ne zai faru da ni kuma Allah ya kare ni, sai ya ɓoye ni a wannan gida don Allah ya tsare ni. To masha Allah Honorable, kamar yadda ka yi ta bayani ko kuma mu ce ka zayyana wa masu kallon mu kaɗan daga cikin abin da ya yiwo sanadi har ka tsinci kanka a cikin wannan gida. To shin wani kira za ka ma wa sauran matasa 'yan gwagwarmaya, ko kuma ku ce yadda za su bi kamar yadda kake cewa ko bita da kulli ne ta harkan? To alhamdulillah rabbil alamin. To ni ina zan yi kira ga 'yan uwana 'yan siyasa, 'yan gwagwarmaya, 'yan uwana da kada wannan abun ya ba su tsoro. Don yau kana faɗan gaskiya,
mutum bai yi deserving ba, bai cancanta ba, bai taimaki kowa ba, bai taimaki al'umma ba sanda ya samu damansa. Ya guji mutane, bayi da mu'amala da talaka. Hasali ma wanda suka kyautata masa suka taimake shi, shi Garbati bai taimake su ba. Ya guji kowa. In kai ba ɗan profesowa ne, a'a foma gwabanowa ne, foma resuwa ne, a'a ɗan wani babban attajiri ko wani babanka babban masaraki bane a gari, bai da mu'amala da kai ba, ba zai yi mu'amala da kai ba. To ba ka kake cewa honorable ba zai yi mu'amala da kai ba. A'a in ba da yanda kuma ga ma wannan wanda maka ya rike wani mataki dole ina ga alaka da mutane. Ko a lokacin da shi Garbati yake minista, in ya tashi sai ce shi ba kwatan jihar Gombe bane, yana cin kwatan Abuja ne, saboda ai zaɓe ma alaikam yake a Abuja, wanda duk duniya ta san wannan, ba kasafi zan yi ba, wannan duniya ta sani alaikam yake zaɓen sa a Abuja. Hasali ma sai ya dawo primary school sai an sa shi a nursery a harkar siyasa kan fa gaskiya, sai an nuna mana yadda ake shiga jam'iyya, sai an nuna mana yadda ake harkar yadda ake yin expo a jam'iyya da sauransu. So wanda kuma in ka san shi wai sai su ce wai ana masa hassada, ana mar baƙin ciki. Wato shi Garbati da kake kallo da ya samu daman safa bai taimaki al'umma ba, bai taimaki 'ya'yan talakawa ba, 'ya'yan masu kuɗi ya taimaka. In ka ga wanda ya ba aiki wallahi sai ɗan alhaji wani, ba 'ya'yan tukur iri na irin honorable Zingili da sauransu. To kana ta cewa shi wane ne kake ta kiran suna, shin ba mu gane wa kake nufi ba? Wato tsohon minista Garbati, ai kowa ya san waye ne yake fitowa yake cewa wanda in ka karbi kanka yadda a haka ne masu addini za mu shiga siyasa mu zama ejen na jam'iyya kaza kaza. In Allah kar ya nuna mini ranar da za a yi zalunci ina doron ƙasa ba zan fito in yi magana ba, Allah ya karɓi rayuwana da in kalli wannan ranar. Amma sai ga shi Garbati yana gani yana doron ƙasa fa ana yin abu, ashe dama yana neman wata dama ne ya samu wani kujera na siyasa ya rike. Goodluck Ebele Jonathan mai nasara, dattijon arziki bai bashi ba, shi yasa ta yin wannan abun ya ta alƙunuti, har yana yi wa ita jam'iyyar APC alƙunut, yana la'antanta da sauransu, ko ba haka bane? So ina wannan magana shine, so da ya samu dama yanzu ai hango shi akai a fadar shugaban ƙasar ma, hasali ma yaji yana tashiwa shi da shugaban ƙasa, yana yin wasa da dariya da shugaban ƙasa, ana tafawa ana tashiwa da shi. Ya manta da biyan mumbari ya yi kuka yana faɗa al'umma gaskiya, da fito ya ga shi Asuwaju Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya halin da ake ciki a arewacin Najeriya ba, da kuma Najeriyan kanta gaba ɗaya, musamman ma especially mu nan arewacin Najeriya muna cikin wani hali na kunci da yunwa da sauransu, wanda bai aikata haka ba. Honorable, ba ka ganin cewa a lokacin da zai je shi ya isar da wannan koken talakawan, kai bai zama dole kana wurin ba, ko kuma bai zama dole sai ya fito wa idon duniya ya rabbil alamin ina so ka talakawa ba? Gane cewa shi to me yasa a lokacin da yake yi wa shi Dr. Goodluck Ebele Jonathan mai nasara yake fitowa kan mumbari yake kuka, yake cewa a kaza kaza matan minista tana raba kujerar makkanawa, yana tafiya da convoy matan minista tana da convoy kaza kaza da sauransu, wanda yanzu shi in yayi convoy yayi ministan yayi ne ba ka ganin da ya maka wannan doka ma da yake ta saurare ni, to ka saurare mulki yake nema ido a rufe, bai zo ya taimaki al'umma a jihar Gombe. To ya zaka ce wani ne ce al'umma ba ka zo a gaya yadda wasu suka shigo wani ya ba da talaka ƙalubalen da su suka bayyana ba a fito ainihin na ce maka a kawo 'ya'yan Garbati ɗan uwa na 'yan tukur, ba 'yan alhaji wane ba, ko foma gwagwano wane, foma wane, goma permanent secretary, ko foma wani babban mutum haka. To kuma a gurin ayyukan talakawa da wani ya zo yake zayyanawa, wannan ina gaya mata ya faɗa ni, ina gaya mata shi fa Garbati ta bayi da mu'amala da talaka. Hasali ba zan ɓoye maka ba, hasali 'ya'yan jihar Gombe da suke zauna a garin Abuja, in sun shiga garin Abuja, in sun je wajen shi a Abuja, ce musu yake shi ba ɗan siyasa ba ne, shi ba kwatan Gombe aka ba sa ministansa ba, a Abuja je nemi kayansa da sauransu. To saboda haka yanzu ya zo yana son gwamna, sai ya fito da wata wai BBC Rice ya zo yana ba da ita anan. To baka gani wannan a matsayinsa na ɗan jihar Gombe da rike wani mataki ba, zai iya zuwa ya raba wannan abu ba? A tunanina shine
akwai wanda suka yi irin wannan abubuwa yanzu misali zan yi fa in ka duba akwai irin su Dr. Bala Bello Point duk sanda aka shiga yanayi na kunci na yunwa da sauransu za ka ga sun fito suna ba wa al'umma kayan abinci da sauransu a raba da sauransu lokacin da al'umma suke guduwa suke barin gari lokacin ne shi kuma Dr. Bala Bello Turke yake zuwa jihar Gombe ya zauna a cikin jihar Gombe ya buɗe gaɗin gidansa talakawa su shigo al'umma ya ba su abinci da sauransu ko ba haka bane to malam Garbati da kake gani bai taɓa aikata wannan abun ba. A to wannan ne ya za ce bai taɓa aikatawa ba. A gaya ni ba da ya fara sai ya fara neman zai yi gwamna. Ina gaya maka. Ai duba da ganin Garbati abu ne za a fito a zayyana shi ba. Ina gaya maka. Ai duk muna sane muna bi. Mu 'yan siyasa ne fa. Yanzu muke tasowa ko ba ta bane kuma makomar jihar Gombe muke dubawa. Kuma talakawa nan ni ne mai magana da yawun talakawan jihar Gombe nan su suka sahale mini. Suka ce wani dingili ka je ka yi magana da yawunmu saboda haka dole ni ba zan kalli abun da zai cutar da al'umma ni ne shiru ba yawa talakawan jihar Gombe nan shi Garbati bai da mu'amala da talaka. A'a to ya kuma muke ganin duk lokacin da ya shigo yana gaisawa da mutane yana zama da mutane Allah ya ganin cewa wani ya san Allah kuma dole zai yi mu'amala da mutane. Ka je ka binciki yan uwan Garbati ina gaya maka in ka je ka nan wuro labbe wuro tali ka je ka nan Malala a Dukku akwai yan uwan shi Garbati da kake gani shi wato Garbati. To honorable dan ba da ganin cewa lokaci na hararan mu dai karshe menene sakonka na karshe? To sakona na karshe shine gaskiya jama'a ya kamata mu farka mu matasa mu especially mu tashi mu duba cewa duk wanda zai zo ya gama zamansa a bariki ya je ya taimaki al'umma a bariki bai zo ya taimaki al'umma a jihar Gombe ba bai zo ya taimaki talakawa bai juri shaddan wane ta fada ba bai juri katangan wane ta fadi ba bai juri cewa a'a an yi wa matan wani operation ba bai juri wannan kaza da sauransu ba rana ɗaya ya zo ya ce zai yi takarar wani abu to gaskiya ni ina kira ga talakawa yadda kuka sa mini al'umman jihar Gombe talakawan jihar Gombe ina magana da yawunku kuka sa mini kuka ce kun yadda in yi magana da yawunku ni ne mai magana da yawunku to ni ina kira da ku da kar ku yadda kar ku amince da shi kar ku aminta da shi ko na minti ɗaya. To masha Allah honorable masu kallon mu da sauraron mu duka nan zamu dakata ta cikin wannan shiri na harshen ka alƙalinka a madadin hukumar gidan talabijin na Shalami da ta sahale wurin kawo muku wannan shirin sai ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a cikin wani sabon shirin.